suka ce wajadna aba'ana la abidin laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Sai suka ce masa aji'tana bil haqq am anta min al-la'ibin. To tunda ka fara wannan, kana so ka ce mana ka zo ne da wani abu na gaskiya wanne yafi wannan, ko ku kawai wasa zaka kawo mana? Amma menene aji'tana bil haqq am anta min al-la'ibin? Sai ya ce a'a, da gaskiya na zo. Rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun. Abinda nake so in gaya muku shine gaskiya. Ubangijinku shine ubangijin da ya kagi sammai da kasai, shine wanda ya kagi sammai da kasai. As-samawati wal ardi alladhi fatarahun ne cewa ana ala dhalikum min ash-shahidin, kuma ni ba akan haka nake. Ubangiji na shine makagin sammai makagin kasai, amma ba wa'innan abubuwan ba. Ina fatan mun gane. Wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Sun ji ba su ji ba, suka tibire akan cewa annabi Ibrahim ba akan daidai yake. To a nan gurin sai annabi Ibrahim ya so ya nuna musu dai, ya laƙana musu darasi. Har yanzu tattaunawa ba ta ƙare ba. Shine sai ce shikenan, watallahi la akidanna asnamakum, zan haɗa wa wa'innan gumakan naku kaidi wallahi, amma sai kun tafi. Ma'ana wannan kaga magana yake yi a zuciyar shi, yake faɗan bari zan haɗa kaidin da sai sun raina kansu da kansu, sai sun raina wayansu, sai sun yarda da cewa wa'innan gumakan ba alloli ba ne. To bayan sun tafi, faja'alahum judhadan, shine sai kawai annabi Ibrahim ya zo ya shigo gurinsu. Domin kamar yadda Allah ya ba mu labarin cikin suratu Safat, da za su tafi kamar wani guri ne ake tafiya, annabi Ibrahim ya ce kai ni ban da lafiya, ba za ni ba. Me yasa ya ce bai da lafiya ma ba za shi ba? Saboda ya noke akwai abin da yake so ya aiwatar. Ina fatan mun gane. Wannan na ɗaya daga cikin kurakurai uku da aka ce annabi Ibrahim ya yi. Na ɗaya shine da ya ce bai da lafiya, saboda kawai ya aiwatar da plan ɗin da ya shirya. Na biyu shine inda annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamar yadda zamu je, ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, yace wannan babban gunkin shine ya sassara su. Na uku shine inda Namrud yazo zai kwace mai mata, sai yace ai ba matar shi bace, ƴar uwarsa ce. Amma duk malamai sun amsa. Shi yasa kuka ji zamu zo cikin suratul shu'ara da ya tashi yake addu'ar Allah ya gafarta mai kurakuran da. An gane ko? Sai ce sai kun tafi zan shirya musu kaidi. Aiko bayan sun tafi, annabi Ibrahim ya je ya samo gatari, shine Allah ya ba mu labari a Safa da raza alaihim darban fil yamin. Ya zo ya samu da ƙarfinsa ya rika sassara su, ya yi gunduwa da su. Shine Allah ya ce faja'alahum judhadan, ma'ana gunduwa. Ya filla da gumakan, ya fillewa wannan kai, ya fillewa wannan hannu, ya sare mai kafa, sai ya bar shi. Sai a je a datsa wannan, a fasa hancin shi, a gicce mai kunne, sai ya rabu da shi. Sai da ya gama, tun da dama gumakan kamar yadda malamai suka ce a ɗaki ɗaya suke, sai ya rataya gatarin a jikin ƙatoton gunkin, shi ne wanda ya fi kowanne girma, sai ya rataya gatarin a jikin shi. Bayan sun dawo, suka zo suka yi arba, suka ga an yi kace-kace da allolinsu. Subhanallah. Alloli, an illata alloli, wal iyadu billah. Kaga wannan kadai ya isa su gane cewa wa'innan ba alloli bane, sun kasa karewa kansu abinda zai cutar da su, ya kuma za su kare maka kai. Sai suka ce wane ne duk wanda ya zo yi mana wannan aika ba karamin azzalimi bane. Kenan yanzu a hankalin da Allah ya ba su, sun gane cewa wa'innan ba za su iya wa kansu aika ba, wani ne ya zo yi musu. To idan wani ne ya zo ya musu, me yasa ba su iya kare kansu ba? Haka tun daga ne ya kamata sa alamar tambaya. Amma sai suka fara tuhumar wani azzalimi ya zo ya yi. To 'yan tsurku da suka ga gittawa annabi Ibrahim, sai suka fara cewa a'a sami ina fatan yadhkuruhum, akwai wani saurayi da muka ji dama yana tafa zagin su, yana faɗan maganganu marasa kyau a kansu. Saurayi aka ce saurayi ne. Ya sunan shi? Aka ce yuqalu lahu Ibrahim, sunan shi Ibrahim.
mun gane shi an gano shi. Ku duba kuma wata sifa da Allah ya faɗa, me yace saurayi. Kun ga duk annabawan Allah samari ne, dan ta kalmar saurayi ɗan shekara 40 ma ai saurayi ne. Shi yasa ku kalli annabawan Allah ba wani tsoho a cikinsu, saboda aikin da za su ɗauka na lura da al'amuran addinin Allah da al'amuran al'umma yana da buƙatar nishaɗi da ƙarfi da kuzari da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin tunani. Shi yasa kuka ji jiya na gaya muku, idan ba mu kiyayi mutanen da suka riga suka dagargaje muna ɗora su a shugabanci ba, na rantse muku da Allah abin da muke gani yanzu fari, wallahi ba sa iya tunani, ƙwaƙwalwarsu ta gajiya. Shin ba ga ma'aikatan gwamnati ba shekara 60-65 za a ce dole kai ritaya? Me yasa aka ce kai ritaya? Me yasa? Saboda ka gaji, ƙwaƙwalwarka ta gaji. Za a kawo maka fayilillika ka kasa sa hannu a kai, za a kawo maka fayilillika da kana iya karancewa, yanzu ba za ka iya karance guda 10 ba. Za ka iya haɗa fari da baƙi, za ka iya ɗauko maka fayil sai an zo ana maka tilawa, a ranka ya daɗe ai wannan shine fayil ɗin nan da aka ce ok to shine ka manta, ƙwaƙwalwarka ba ta aiki. Sannan ka ɗauko mutumin da ya riga ya gaji, ba wani abu da yake aiki a jikin shi, harshen shi baya aiki, baya jin ɗanɗano, ɗan yatsan shi a kowanne ya daina aiki, ƙwaƙwalwar shi ta daina aiki, sai ka zo ka ce shi ne zai rika kallon maslahohin al'umma da ƙasa da abin da yake tafiya a cikin ƙasa yana tafiyar da ita. A cikin daular Usmaniyya da kuka ji ana daular Usmaniyya, akwai ɗan shekara 19 wanda ya rike halifancin duniya, ɗan shekara 19 ne, kuma da za ka bi tarihinsu za ka ga yadda ya kai daular, za ka sha mamaki. Saboda ai ana buƙatar kuzari, ana buƙatar ƙarfin ido, ana buƙatar ƙarfin kunne, ana buƙatar ƙarfin ƙwaƙwalwa, ana buƙatar idan aka kawo maka abu kafin mai bayani ya gama bayani ka an karka ma san me yake faɗa. Saboda haka wajibi ne wallahi mu canja lissafi. Shugabanninmu sun gaza, gajiyayyu ne. Ka ɗauko mutum shekara 80, shekara 90, ko babanka ne ka shekara 90 ba sai dai ka lallaba shi ba. Yanzu ya shiga rikicin tsufa, in ya zo iya abin da ka zo kai kaza sai dai kai me, sai dai ka ce a lallaba shi. In ya zo duk abin da ya kaza ka ce haka ne ba matsala, saboda ka san cewa a ruɗe yake. To ya kamata mu yi tunani mu canja. To kun ga wannan ya nuna mana annabawan Allah kansu samari ne. Sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi wanda yake faɗan aibukansu, ana ce masa Ibrahim. Sai suka ce to i'tu bihi ala ayunin nas, a zo da shi gaban mutane, la'allahum yashhadun, su zo su ba da shaida, ƙila za su ba da shaida cewa lallai shi ne, ko kuma su duba su halarci abin da za a yi masa nan gaba, wani ba zai kuma. Aka zo da annabi Ibrahim, ana zuwa sai aka ce ya kai Ibrahim, waye ya yi wa gumakanmu wannan aika-aika? Sai kalle su sai ce kwa tambaye ni? Ku tambaye su mana, ba ga sunan ba, inda suna magana ku tambaye su mana. Mun ga yanzu yana magana da su da hankalinsu. In har suna magana ku tambaye su, in kanu yantiqun, ni kwa zo ku tambaye ni? Fas'aluhum in kanu yantiqun. Kafin nan ya ce musu me, ba'alahum kabiruhum hada, ga babban su nan da gatari kuna gani a ratayen ta ɗauro shi ya faskara su. Ku tambaye su in suna magana, su ya kamata su faɗi waye ya yi musu wannan. Shi kuma babban ku tambaye shi ya aka yi wa ‘yan ƙanana ya ci zalin su yi musu wannan, ku tambaye su. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Da kansu sai kuma suka tsaya suka yi tsam suka ce kai, to gaskiya fa in haka ne su kansu azzalimai ne, ya za su rika bautawa abin da ba zai iya kare kanshi ba. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Allah ya ce thumma nukisu ala ru'usihim, sannan kuma sai suka yi tsam da ransu,
batan ya sake dawo musu. Wannan shi kanshi wannan magana da suka faɗa don su kare batansu dalili ne a kansu. Sai suka ce laqad alimta ma haula yantiquna, ai ka san ba sa magana, za ka mana rashin kunya ka ce mu tambaye su. To idan har ba sa magana, ai yanzu hujja ta tsaye akan ku kenan, ya za ku rika bauta abin da baya magana. Sai annabi Ibrahim ya samu gaba mai kyau, sai ce yawwa ku da kanku yanzu kun ce ba sa magana, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum, yanzu sai ku rika bautar abin da ba zai cutar da ku ba zai amfanar da ku komai ba koma bayan Allah. La yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum, ichi afala ta'qilun, ba za ku yi hankali ba, ina hankalin ku yake? Kenan wanda ake bauta wanne yake mallaka amfani yake a mallakar cutarwa, wanda kuma shine Allah, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake ɗagawa, shi yake saukewa, shi yake yin abin da ya ga dama. Amma duk wanda ba Allah ba bai cancanci bauta ba, saboda ba shi da wannan sifar. Ina fatan mun gane. Shine sai yake cewa afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, yace ku ko tur da ku, su ma din tur da su. To kun ga yanzu annabi Ibrahim ya taro aiki, aka gane ko ya taro aiki, shi afala taqilun. To yanzu za a dauki mataki akan annabi Ibrahim. qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Na'am. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Na'am. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa sai suka ce yanzu sai aka zo tunda za a dau mataki, an rasa dalilin da za a kare kai, to yanzu ya rage a sa ƙarfi. To kuma ku kalli duk wata da'awa haka take, duk wata da'awa wacce take in aka ce a zo a yi zube ban ƙwaryen hujja da dalili ya zama ba za ta samu ba, da ƙarshe mai ake sawa? Ƙarfi ake sawa. Yanzu ko tattaunawa ce aka zo tsakanin kiristoci da musulmai, aka shiga cikin bible ana fafatawa ana kaiwa, da ƙarshe idan aka ga za a ƙure su, me ake tasar? Sai dai a tashi rigima. To kuma na rantse muku da Allah, ko 'yan bid'a ne haka suke, ƙarshe shine a sa duka, a sa jifa, a sa ƙarfi. To kuma duk wa'innan su kuma dalilai ne da suke nuna cewa ba akan gaskiya kake ba, saboda wanne yake kan gaskiya, inda yana kan gaskiya dalili kawai yake bukata, ba ta da jijiyar wuya, ba ta da hankali, ba zagi, ba cin mutunci, ba yarfe, ba cin zarafi. Shi yasa kun ga na ƙara gaya muku, kun ga irin wannan da'awar ta 'yan ƙalaƙata ta 'yan tatsi ne, na rantsa muku da Allah ba ta bukatar wani dogon karatu. Ba dai Qur'ani suke takama da shi ba, to duk inda kaga dama a Qur'ani, karka ji wai ko waɗannan ayoyin da Malam Kabiru yake kawowa a ce musu tambaya 100, ko sai ka zauna kai ta nazari, baka bukatar nazari, wallahi baka bukatar nazari. Kawai yanzu ka ce masa iza jaa nasarullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika. Ce kawai anan zan maka tambaya, fasabbih bihamdi rabbika. Wannan umarnin wa ake ba? Kai ake ba ko babanka ko annabi Muhammadu? Kawai yi masa wannan tambayar. Qul a'udhu bi rabbin nas, kai ake ba umarni ko babanka ko annabi Muhammadu? In ya ce shi ake ba umarni, kaga dama tintini ka san ma kun raba gari da shi, saboda umarnin farko annabi Muhammadu ake ba kafin ya zo kan shi. To shikenan, idan umarnin farko akan annabi Muhammadu yake, annabi Muhammadu yayi ko bai ba? Idan ya ce maka annabi Muhammadu bai ba, kalmar kaulasan ƙato